Hukumar Hisba ta jihar Kano ta sanar da haramta gudanar da sana'ar tura fina-finai ma'ana downloading a faɗin jihar Kano. Mukaddashin babban kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin ya ce matakin na daga cikin ƙoƙarin hukumar take yi da tabbatar da bin doka tare da kare ɗabi'u da tarbiyyar al'umma. Ya yi gargaɗin cewar hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar matakin doka kan duk wanda aka samu yana ci gaba da sana'ar tura fina-finai a faɗin jihar Kano. A cewarsa duk wanda ya saba da wannan umarnin zai fuskanci hukunci bisa tanadin doka ba tare da nuna bambanci ba. Ga dai sanarwar tashi. Duba da ƙorafe-ƙorafen da aka dinga samu daga wajen al'umma daban-daban inda ake samun wasu ɓata gari wajen cajin waya ko wajen sai da waya suke yin downloading wasu fimafimai ko kuma wasu bidiyoyi na batsa inda suke wayo suke basaje da karatuttukan malamai a sa batsa a tsakiya ko kuma a yi sauti na batsa, amma kuma idan ka je ka buɗe sai ga abu ne mara kyau wanda idan ka je ka duba shi fim ɗin nan ma ba kowane fim bane aka yadda yaro ya gani. Wani fim ɗin na shekara kaza ne ba na shekara kaza ba, wani fim ɗin ma ba kalla ba sai da iyaye a gabanka, amma waɗannan yara ne ƙanana wanda shekarunsu ba su kai sun kawo ba ake ɗora musu waɗannan mugayen abubuwa a waya wanda ma sai sun biya sannan a ɗora musu. Shi sa ka ga yara kullum tarbiyya take ƙara fanɗarewa, take ƙara lalacewa, take ƙara rugujewa saboda yaro kankane an ba shi waya, wani wayan ma ba a san yana da shi a gida ba, amma an je ana ɗora masa wasu abubuwan da za a cuci rayuwarsa gaba ɗaya. Su duba da wannan hukumar Hisba ta hana downloading gaba ɗaya a Kano. Dama a ka'ida ma wannan downloading ɗin da yawa da ake yi ba halattacce bane ba. A ka'ida duk wanda ya abinsa dama ba ma bari a mai copyright nasa ne na asali, amma nan sai aka bari aka kau da ido to sai kuma ya zama na abin kuma ya shallake makaɗi da rawa, ta an wuce gona da iri ana downloading na abubuwan da ba su dace ba wanda zai gurɓata tarbiyya. Abubuwan batsa sun yawa wanda hukumar Hisba daga yau 44 local government mun baza 'yan Hisba da awa suna gani kuma za a cafke mutum kuma za mu gurfatar da shi inda zai girba abin da ya shuka. Shin kuna ganin daina downloading zai tsaftace tura fina-finan da ba su dace ba a faɗin jihar Kano? Ku bayyana mana ra'ayinku a ɓangaren tsokaci.